sannan kuma ku sani cewa lalle gaibu ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah shine masanin gaibu, boyayyen abu kenan. Ko manzon Allah bai san gaibu ba sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya ce walau kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa massani su. Da na san gaibu da na ayyawaita alkhairi da kuma wani mummuna abu bai same ni ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa sun faru a rayuwarsa wanda ya nuna cewa bai san gaibu. Yanzu ku duba misali lokacin da Allah ya jarraba annabi akan kes din iyalinsa, hadisul ifki, hadisi Imam Bukhari, hadisi mai tsawo da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace iyalinsa na Aisha lokaci mai tsawo saboda abinda munafukai suke ta yadawa a garin Madina, suka fada haka yi ta zama saboda bai san gaibu ba. Ya jira sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul nur suka wanke na Aisha daga abin da ake mata na tuhuma. Ya zo kuma ya mata albishir ya ce Allah ya wanke ki. Ashe wannan ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka Qur'ani ya tabbatar da cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sai dai gaibun da Allah ya sanar da annabi, akwai abubuwa da Allah ya keɓance shi saboda matsayinsa a wajen Allah, saboda darajarsa da daukakarsa a wajen Allah. Allah ya ware masa wasu abubuwa da yawa da ya sani na gaibu, kamar yanzu Allah ya masa bayanin gidan aljanna da wuta, ya zo ya yi bayani sallallahu alaihi wa sallama. Dan haka qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Mutane ba san yaushe za a tashe su ba. An tambayi manzon Allah dangane da tashi alkiyama, yaushe Allah zai tada alkiyama? Yace mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda aka tambaya bai fi wanda yayi tambaya din sani ba. Tambayansa aka yi mata sa'a, yaushe za a tada alkiyama? Yace wallahi shi ma bai sani ba. Kaga kiyama gaibu ne, amma tunda bai san yaushe za a tashe ta ba, sai ce wanda ya tambaya bai fi wanda ya tambaya, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambayan sani ba. Dan haka ya kamata mutane su yarda da wannan aqida ne, imani ne. wa ma yash'uruna ayyana yub'athun bal daraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Abu na biyu, kadaita Allah tabaraka wa ta'ala wajen bauta.